To assalamu alaikum, barka da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Gabakin shiga wannan tasha ta mai albarka sai a danna subscribing, a danna kararrawa, sannan kuma idan bidiyon ya burge ku sai ku danna liking. To kamar yadda muke ci gaba da kawo muku hanyoyi na samun karuwa kuma na samun kuɗi, yau ma muna tare da wato ainihin wata hanya wacce garanti ce. Karka ce wai bari ka yi kawai ka gani, wannan garanti ce insha Allah. To kai sai dai mu shiga cikin darasin namu. Kamar yadda muke so mu ga mun taimaka muku kuma mu ga cewa da wani harkar karuwa mun samu tare da ku. Wannan ma mun kawo muku wani sabon abu mai suna World Marketing Affiliate Platform. Yauwa yanzu wai kamar yadda kuka gani ga nan za mu shiga mu saita shi, ku gani step by step, mataki yadda mutum zai saita shi. Sannan bayan mun gama za mu ajiye muku link din shi a kasan subscribing namu, yadda a kasan channel namu, yadda kai ma kana bukata za ka je ka saita naka domin mu tsira tare, a gudu tare, a tsira tare in ji Hausa. Yau yanzu kamar yadda kuke gani ga nan za mu shiga za mu saita shi. Yauwa bari ku gani. Yauwa yanzu ga nan mun danna shi, ga nan zai bude kamar yadda kuna gani na loading, amma yanayin loading din shi ya danganta da yanayin gudun network din, yanayin gudun shi. Yauwa to ga nan yanzu ya bude mana, tayin fanko ya shiga. Yanzu za mu shiga tunda ba mu da account a kai, dole za mu tashi za mu fara yin sign up, ba za mu yi sign in ba sakamakon ba mu da account, tunda yanzu register za mu. Yau kamar yadda kuke gani yanzu bari mu je mu yi register, wato kan sign up kenan. Yauwa gashi nan mun danna wannan site din, wannan arrow din da kuke gani misali ga yanzu mun danna ya bude mana wannan abubuwan. Bari mu danna shi ya koma. Yauwa kana higa ciki abin da zaka yi, wannan abubuwan masu guda uku nan ga su nan on top, gefe ga su nan beside linker, shi zaka danna abubuwan nan guda uku zai bude ma. Gashi nan ya bude kamar haka: about us, profit, status, review, ga kuma sign up a ƙarshe. To yauwa sign up din shi zaka danna. Yauwa gashi nan yanzu mun danna ya, kun gani ya danna ja, ga ne yana loading. Yauwa to bari ya bude. Yauwa gashi yanzu mun bude shi. Yauwa bari mu miku zoom in, ga nan mun muku zoom in. Yanzu gashi nan wannan sign up din shi zamu danna. Yauwa gashi nan kuna gani mun danna shi. Yauwa gashi nan shi ma ya bude. Yauwa kamar da kuke gani ga nan mun muku zoom in, za ka gani ga nan an rubuta create new account, tunda dama ba mu da account yanzu create muke so mu yi. Yau ban ku gani gashi nan a jere: first name, last name, email, passport da kuma confirmation passport kenan, shine na karshe. Yau yanzu ban ku yanda kuke gani bari mu fara samu ku first name. Yauwa gashi ne yanzu kamar misali mun sa Aliyu. Yauwa ga last name ga nan shi ma misali a ce mun sa Umar. Yauwa sai mu zo mu sa email, gashi kamar da kuke gani yanzu mun sa email din mu ga nan shehu4769@gmail.com. sai mu zo mu sa passport. Yau ga nan muna sa passport kamar haka. Yau ga nan zamu zo mu confirm nashi a ƙasa domin a tabbatar da cewa passport din da ka sa baka yi mistake ba. Yau saboda gudun matsala ga nan mun gama complete. Yanzu sai mu turn up, gashi nan kamar yadda kuke gani mun yi turn up yana tafiya. Yau ga nan yana loading. Yau kamar yadda kuke gani ga nan ya bude, zai nuna ma saving. Ga nan mun yi save din. To yanzu dai kamar yadda kuke gani mun ga mun register. Yanzu already mun ga mun zama member. Yanzu bari mu nuna muku asalin yadda za ka je ka fara yin amfani aiki a cikin abun, yadda za ka yi ka samu wannan kuɗin da muke faɗa muku, yadda za ka samu ka fara aikin da za su dinga biyan ka. Yawwa ga nan kamar yadda kuke gani mun danna American Trade System. Yawwa gashi nan ya bude kamar yadda kuke gani, ga nan gefe ga receipt da kuma continue. Yauwa kamar yadda kuke gani ga nan wajen duk bayanai na ga nan ya fito Aliyu Umar da sauransu. Yauwa kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani zamu danna continue, tun daga bayanan mu nan ya fito ga baki daya. Yauwa kamar yadda kuke gani yanzu mun danna continue. Yauwa to yanzu kamar yadda kuke gani ga nan yana loading. Ga nan sun rubuta mana information of the request, zai yi complete ne bayan wannan mintunan da yake tafiya ya cike zuwa 100. Gashi nan confirmation of the request. Yau gashi nan ya gama. Gashi nan abinda muka samu yanzu mun samu $1.25 a matsayin profit, wata kan da Hausa mu ce muku riba da muka samu a wannan aikin da muka musu. Wannan shine aikin da mutum zai yi kawai dinga samun wannan dalar a kowace rana. Yanzu ga nan mun gama mun samu $1.25. To yanzu bari mu yi continue.
daga inda muka tsaya. Yau gashi mun yi continue. Yauwa wannan wanda ainihin shine ga yanan kamar suka rubuta ƙasa operation with financial platform. Ga yanan the amount of an assist is changing of your account. Lambatu ga yanan kuma na biyu sun sa mana into your account it will be escalation $1.25. Wannan kamar da kuke gani bayanai ne na aikin da muka musu da abin da muka samu riba da suka gansu. Ga yanan wannan daga yanzu bayan mu wannan duk wannan bayanan ya fito, abin da suke bukata za mu yi submitting. Wanda misali muna son submitting kawai complete zamu danna yi da mu yi submit. Wannan dalar da muka samu za ta yi take credit akan main balance namu. Yau ga yanan mun yi kamar da kuke gani mun yi submitting aikin da muka musu. Yanzu sun aiki wannan aikin da muka yi. Yanzu in muna so wannan shine na farko. Yanzu muna so ku kula sosai. Na farko in ka yi shi za ga sun nuna ma shi ya nuna yayi dash, yayi da shi alamun shi ka riga ka gama da shi. Gashi na farko kuna gani yayi da shi wata kan barin ga mun yi shi wanda shine yanzu muka yi, yanzu muka nuna muku. Yanzu muna so mu ci gaba za mu yi na kasa ne na biyu kenan. Gashi nan kamar da kuke gani a rubuce, ga nan da kuke gani a rubuce United States Department of Agriculture. Na farko kuma wanda muka ga hinan ina and then trade system, ga hinan yayi da shi. Yau yanzu bari mu jami na biyun ku gani. Gashi nan mun danna United States Department of Agriculture. Gashi nan mun danna ya tafi yana loading. Yauwa gashi nan shi ma ya bude. Abinda za mu yanzu continue kawai za mu. Wannan shine kawai aikin da suke so ku dinga yi musu. Gashi nan mun yi continue. Yauwa gashi nan shi kuma wannan da muka yi gashi nan shi ma abinda suka bamu na dala profit namu dala 1 da kobo 1. Gashi nan formation of the request complete. Ga nan yana zai complete ne bayan ya cika 100. Gashi yana tafiya yanzu, gashi yana tafiya yana zama 100 shine ya gama. In ya gama kuma za mu yi submitting din shi. Yauwa gashi ne yanzu ya gama, za mu yi continue zai kame ne za mu je mu submitting din abin da muka samu. Gashi ne yanzu muna yin complete din nan mun yi submitting din abin da muka samu zai je credit a main balance namu. Yauwa yanzu bari mu yi complete din. Yau kun gani yanzu mu dawo nan wajen, in kuka kalla za ku gani shi ma shine muka a na biyu United States Department of Agriculture. shi ma ga yayi da shi yanzu sakamakon mun yi shi. Yanzu sai na ukun nan fiber trading system shine ga nan bai yi shi ba sakamakon ba mu yi shi ba, amma bari mu ban muku haka. Wannan shi muna muku misali ne kamar zaka ci gaba da in kana so, kamar ga nan fiber trading system, swap right, chance swap trading, ga nan SAS online, Ninja Trader, Investmentpedia sauransu. Yanzu bari mu je kan ainihin balance din mu, abinda muka samu da sauransu kamar yadda kuke gani yanzu. Yauwa amma akwai abin da muka manta ban faɗa muku ba, shine ma'ana shi wannan aikin in ka yi musu bayan ka gama shi yanzu bari mu koma kan fuska abin. Misali nan wajen on top screen in ka kalla, bari mu muku zoom in sosai, zaka gani na farko ga balance dala 10. Ita wannan dala 10 dama in ka yi register ne za su baka ita kyauta a matsayinka na new member. Yauwa ga nan sun ba mu ita. Wannan kuma shine referral din mu, ma'ana nan muna zero referral, ba mu referral din kuma kowa ba, mu inviting din friend din mu ba. Yauwa wannan kuma shine paid, ma'ana abinda aka biya mu a aikin da muka yi. Wancan aikin da muka nuna muku mun yi a baya na dala 1 da muka samu da kobo 25 na farko, na biyu kuma dala 1 da kobo 1 ba zai yi credit ba a nan wajen wannan paid out din ba sai 24 hours, ma'ana sai gobe kamar yanzu da muka yi sannan zai credit. Abinda muke so ku gane kenan, ba wai kana yi zai credit ba account ɗinka. Yauwa yanzu abinda zamu yi na gaba a yi na muku zoom din shi wannan lambuwan din mai alamun kamar akwati, bari mu bude muku shi ku gani. Yauwa gashi nan muna wannan ɗinku, gashi nan kamar yadda kuka gani daily bonus. Ga abinda suka ce mana Daya Aliyu Umar, we thank you for your cooperation, and as a thank you we credit a bonus to your account in the amount of $1. Have a good day, team on trade. Yanzu wannan sai mu accepting nashi, shi nan kuna gani mun yi accept.
yawa ga shi kuna gani mun yi accepting din shi. To sannan insha Allah za mu kawo muku yanda wato ainihin ake yin withdraw nashi da kuma yanda ake ajin account. To gabakin shigowa tashar nan tamu dai mai albarka da Allah sai a danna subscribe sannan a danna kararrawa, sannan idan bidiyon ya burge ku sai ku wato ainihin suburbuɗa mana comment.